Hanyoyin da zaka ce ayyuka sun yi maka yawa da turanci. Idan kana so ka ce ayyuka sun yi maka yawa da turanci, zaka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin kamar haka. Number 1, I'm busy. Number 2, I'm active. Number 3, I'm engaged. Number 4, I don't have time to breathe. Number 5, I'm snowed under. Number 6, I have a lot to do. Number 7, I have a lot on. Number 8, I'm tied up. Number 9, I'm hectic. Number 10, I run off my feet.